danna subscribe, danna alamar ƙarar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. A kafta. So da soyayya, so da so mun haɗe ni da ke ba rabuwa, kamar ina da ruwa har abada ba za na daina miki soyayya ba. So da so mun haɗe ni da kai ba rabuwa, kamar ina da uwa har abada ba za na daina maka soyayya ba. So da so mun haɗu ni da ke ba rabu, a zuciya kin daɗu kin wuce yin dabo, hanta ta kaɗu za a yi min tabo. In an ce rabuwa rannan ban ganuwa, ba na fatan faruwar bakai ɗarba ba. Idanuwa na kai suke biɗa koyaushe, kai kake kwantar hankali idan yayi tashe. Ɗabi'un halayyar ka ba guda na kushe, wallahi kai haɗuwa ka zo mu taka rawa, nishaɗi bari da wanda ba kai ne ba. So da so mun haɗe ni da ke ba rabuwa, kamar ɗa da uwa. Har abada ba za na daina maka soyayya ba. Hakan ƙaunar kina yi fice da wuya samun madadi, da na kalla kina rikice kyawun ki ne sanadi.